fara kwadalan nan da kun gani wurin nan gumbi na ya zama, sa'annan gumbi na ya zama, gumbin da shi ya zama wurin nan ba a san ma ko akwai tabki ciki ba, shi akwai dan gurbin tabki ciki cikin gumbin nan. To sai wani buzu shina nan shina da raƙumman shi, raƙumman nan suna cikin kiwo sai suka zo sai sun ka samu hanya suna shiga cikin gumbin nan suna shan ruwan nan. Nan da gabsu ga wani tabkin nan na barki ta yi zama, barkin fara da ta kofai nan na ta fara zama wuri. Samun fitin da yanzu haka ana amfani da shi. Sai ganin nan aka nan ana birgi, ana komai ana birgi ana saisuwa. Mutane suna samun kuɗi wurin nan. Yanzu haka gobe haka. In kace akwai mutane nan suna aiki. Nan da aka gina laka ana kwaba ana birgi ana saida. Kuma ana za ka gada a kwaso ana jinoni kuma ana kwaso ta can wurin nan dai wurin tabkin nan da aka kwaso ta ana zakwa da ta cikin gari. Shi na hoƙiya saboda aikin gari aka yi da shi ga sa shi hoƙi. Kwalfan nan da aka yi ruwa ana kwalfa su ana aiki da su sai shi hoƙi. Yanzu da nan zuwa wata biyu ko uku sai kashi ya kashe duka. Wani biyu kuma akwai shekarar da an yi ruwa shekara, akwai shekarar da shekara da ruwa. Tana cika kwarai amma abin da hana mata shigo da ɗan nan da an kai kariya an kai ta wanda gudan ruwan gari ba a kwaltan nan da an kai shi yasa ko ta cika yanzu ba ta samu ta shigo cikin gari.